An bindigu Usaini yake kawo mani su daga Nijar yake kawo mani su. Daga Nijar yake kawo mani su. Amma shi inda yake ɗauko su ban sani ba. Ni in ya taho da su zai kira ni kuma sai in tahi sai mu haɗe nan cikin Nijar. Haka ihun ka banza in muka haɗe sai ya bani. In ya bani kuma ni sai in kamar da safe ne ya kira ni. To kahin zo gida sai in kira Lawai. Sai ya zo sai in bashi sai ya tahi da su. In kuma kaman haka da mangariba ne misali muka haɗe da shi to su ne zan kawo su gidana sai waɗannan abun da suke su miliyan 4 suke shan ya kawo mani ita ne ya ce mani in sai da mai ita kowace gida bai gaya mani kudin ta ba a lokacin da saboda bai taba kawo mani irin ta ba to da na kira su waɗannan wanda ake kai ma kaya na ba su kutuncin gyaɗan sai suka ce ba su amfani da ita sai su kira shi sai ya je sai su ba shi kuɗi in suka ba shi kuɗi kuma sai ya kawo mani ni kuma in ya kawo mani sai in kai ma wancan mutumin na Nijar. Me waye wannan mutumin na Nijar? Usaini a ina? A Nijar. Abun ga da magaran ƙauyen da magare yake. Me sunan ƙauyen? Lagirami. Abin da suke sayan bindigu a hannuna 600 suke sayan bindigu. Waɗannan manyan suna sayan su miliyan 4. Shi wannan GMPG din kenan guda ɗaya miliyan 4 amma AK-47 suna sai 600,000. Wannan manyan bindigogi guda nawa ka sai da? Su na sai da guda waɗannan su guda 3 na kai an kai ɗaya sauran waɗannan guda yanzu tun da 5 haka gida. Menene gida? Karfe ba. Gaskiya za su kai kaman kwaya 20 haka saboda su ɗaya ne zuwa 2 haka. Wanda ka iya faɗa na kake saro su? Na kake sarowa? Shi waccan din Usaini yake ɗauko su. Daga Magara. Daga shi daga arewa yake ɗauko su ba sai inda yake ɗauko su ba. In ya ɗauko su shine yake kira na sai mu haɗu sai ya bani su. Ni kuma in ya bani su kuma sai in kira shi wannan sai in bashi kuma sai ya kai ma waɗancan.